Yauwa, bari na yi amfani da OKX na nuna maka. Idan ka shiga yanzu, idan na turo maka wallet address ɗin, in za ka tura min, in ka je accept assets ɗinka, sai ka je na san lokacin yana trading account ko? Trading account. To yanzu abin da za ka fara yi, bari mu gani ko ana iya withdraw daga trading account. Yauwa, sai dai ka yi transfer, kaga sai ka taɓa dala sai ka yi transfer. Yanzu za ka ciro shi daga trading account ka kai shi account ɗin da za ka iya turi. Trading account zuwa funding account, ka saka max, ka yi turin, ka yi confirm, direct zai je, sai ka yi back. Sai ka yi back, sai ka je funding ɗin, za ka ga dalolinka sun zo nan, sai ka taɓa shi. Sai ka danna withdraw. Gani? Withdraw. Sai ka taɓa withdraw crypto. Sai ka zaɓi USDT ɗin ka tether, ka taɓa on-chain. Yauwa, sai ka sa address, wallet address ɗin da zan tura maka. Kaman ga shi nan, yes, ga shi nan. Network sai ka sa, ka taɓa Solana. Ka gane Solana, ka ga wannan ina sakawa ma ya hau. Sai ka saka Max. Shi kenan kawai sai ka danna submit, ka yi gama wuce din security, za su tura ma email. Lasu tambaye ka authenticator ɗin nan dai duka, ko ma me dai duka filin bai wuce code da sura mata email ko ta number ko ta authenticator ce ka saka ba. Duk dai security ne sai ka wuce wannan, to shi kenan zai zo da kanshi kawai gangani. Sannan sai na Bybit. Shi ma dai Bybit the same process ne. Amma Bybit kaman ma ina ga ba sai ka yi transfer ba ko? Ba dai mu gani. Sai in ka shiga. Sai ka tafi asset ɗinka, sai ka je ina ganin za ka same shi a unified trading ɗin nan ne, something like that dai. Sai ka taɓa shi, sai ka taɓa USDT ɗinka. Wannan fa bayan ka gama wannan kenan, sai ka danna transfer. Ka gani transfer. Alaikum salam, kai yaya? Kaga daga unified trading zuwa funding account, ka kula da wannan, sai ka danna max, sai ka tura. To idan ka tura shi ma ka yi converting, yanzu sai ka sake fitowa ka je funding, ka taɓa USDT, sai ka taɓa withdraw. Ka gani? Sai ka saka address ɗin, ka yi pasting, sai ka selecting chain ɗin, wannan sai ka zaɓa Sol. Gashi nan Solana kenan, kaga fee ɗin dala ɗaya ne. A haka shi ne mai ɗan sauƙi-sauƙi ma. Inda a yanzu ne sauran kaga su Tron 1.3, wannan Arbitrum ɗin ban yadda da su ba. So Sol za ka taɓa, Solana Network kenan. Sai ka danna Max, sai ka tura mai shi kenan. Duka biyu abin da za ka yi kenan. Na fito ne kuma zan ƙarasa, zan yi P2P ɗin. An jima in Allah yadda zan tura muku kuɗin, in na gama. Mai sha-sha tukuna. Su ma kawo ta yanzu na sace.